Idan kana samun matsala wajen cike tallafi na Nasal yana yawan baka matsala to yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin kuwa na kawo wata browser wadda za ka yi amfani da ita kuma ka cike cikin sauƙi ba tare da samun matsala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa kai like akan wannan bidiyo mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa a cikin wannan bidiyo zan ajiye link na wata browser kuma zan ajiye a description ne na wannan bidiyo wanda wannan browser za ta taimaka maka matuƙa wajen baka damar buɗe wannan tallafi na Nasal ɗin nan shafin kenan domin ka je ka cike. Sannan kanku ne sauran browsers duk ba sa buɗewa suna yawan bada matsala to na binciko wata browser da na san insha Allahu lafiya lau za ku buɗe ba tare da fuskantar wani matsala ba. To kai tsaye link browser yana description na wannan bidiyo to sai ku yi downloading ɗinta idan ba ku yi downloading ba za ku iya shiga Play Store ku yi updating na Chrome browser ba Chrome ba na Firefox browser saboda haka sai ku yi downloading ta kuma ku bi link ɗin da yake ƙasa da kun shigo nan kamar haka za ku ganta na rubuta download browser ya to sai ku danna bayan kun yi download ɗinta sai ku buɗe ta za ku ganta kamar haka to da ta buɗe kamar haka za ku ga ta kawo muku nan wurin kamar haka to idan kuna son ta a fari ne sai ku bar wannan na farkon kenan idan kuma kuna son ta a baki ne sai ku ɗau wannan kenan so ya danganta idan kun yi haka kun ga ta koma dark idan kun yi haka za ta koma fari so sai nan wurin idan kuna so wannan wajen nema wajen searching ya kasance a ƙasa to za ku yi tick na wannan idan kuma kuna so ya kasance a sama za ku yi tick na wannan so saboda haka ku zaɓi a saman domin kuma yawancin browser kowace a sama yake to bayan kun yi wannan sai ku yi ƙasa ganda ka rubuta start browsing sai ku danna to da kun danna shikenan za ta buɗe kamar yadda kuke gani a haka sai ku shigo nan wurin nan kenan wajen alamar rubutu sai ku rubuta shafin na Nasal wanda shi ma za mu ajiye shi a link a description kamar haka nnfb.com.ng haka za ku rubuta shine asalin sunan shafin na Nasal ɗin sai ku danna shi kamar haka already dama kun buɗe data to bayan kun yi zai muku wannan abin wato I am not a robot nan I am human being sai ku danna nan ku yi wannan tick ɗin da kun danna to zai kawo muku ku zaɓi nan kun ga idan kun lura alaman jirgi yake so ku zaɓa to sai ku danna hoto mai alaman jirgi bayan kun danna sai ku yi next za su ƙara nuna muku wani sai ku sake zaɓa kamar dai yadda kuke ganin na yi kamar dai yadda muka cike a farko. Dalilin da ya sa duk da na yi wannan bidiyon to yanzu kuma ga na sake yi kasancewar wasu sun riga da ba su gane abin ba ko ba su fuskanci abin ba nan shi ma already na riga da na yi bayanin sa to wani lokacin ko da ta wannan browser ne idan kun buɗe ba kamar haka ku ga shafin ba za ku ga shafin ya ƙara girma ne ya yi tsayi sosai da sosai sannan waɗannan rubutun suna can ƙasa to sai ku duba daga can ƙasa za ku ga inda aka rubuta click here to apply kamar wannan amma su ba su da wannan background ɗin da kuke gani kawai haka za ku ga iya sunan kuma daga gefen kamar daga gefen nan haka suke to haka za ku gan su daga gefe haka irin gefen nan a ƙasa sosai da sosai so yanzu abin da za a yi sai ku shiga wanda kuke so ku cike so dama mun yi misali ne da wannan na tsakiyan wato non interest household saboda shi ne wanda ya ɗan fi sauƙi ba kamar sauran ba to wannan kenan saboda haka shi za mu danna mun danna a kansa kamar haka to kuma za ku danna idan za ku buɗe to bayan ya kawo ku nan wuri kamar haka abin da za ku yi wannan inda aka rubuta new ɗin nan sai ku danna new ɗin nan sannan sai ku danna continue bayan kun danna zai kawo ku wurin da za ku sa sai ku danna next bayan kun danna next zai kawo ku wurin da za ku sa BBN ɗinku to anan ana so ka sanya BBN ɗinka bayan ka sanya BBN sai kuma ka danna nan wurin da aka rubuta validate BBN da ka danna to za ka ga ta yi alaman ta nuna irin BBN ta yi to bayan ka danna nan sai kuma sai ka zo ka danna next kamar haka da haka yanzu bari mu yi yawa idan kun lura yanzu gashi nan na sa BBN don haka yanzu zan danna nan wurin next ɗin nan kenan yawa yanzu gashi na danna to da ka danna za ta kawo maka dukkanin bayananka na BBN na BBN ɗinka da sunanka da date of birth da sauransu so ga waɗanda suke son duba date of birth to kafin su rufe wannan shafin za ka yi amfani da wannan hanyar wajen duba date of birth na BBN ɗinka domin idan ka sa za su nuna maka BBN ɗinka so sai ka danna next kamar yadda kuke gani za ka danna wajen ne kamar haka bayan ka danna to zai kawo ka waje inda za ka cike sauran abubuwan saboda haka bari mu jira ya buɗe to gashi kamar yadda kuke gani zai kawo ku nan sai nan ku rubuta title na mutum misali in mace ce ku sa Mrs in namiji ne ku sa Mr haka dai za ku yi kamar yadda kuke gani nan kuma sai ku sa email address ɗin da za ku yi amfani da shi wajen cikewa to za ku sa email ɗinku kamar haka gashi nan kamar yadda kuke gani
na sanya email. To bayan ka sanya email, yauwa nan ƙasa ma ana so ka sanya email, ka yi confirm, ka maimaita shi wancan email ɗin. Sai nan idan yana da aure sai ka zaɓa, idan bai da aure shi ma dai sai ka zaɓa. Nan kuma sai ka sa lambar waya kenan wanda za ka yi. Nan kuma sai ka zaɓi jiharsa, gashi kamar haka Jigawa. Nan Jigawa. Nan sai ka sa local government. Nan address. Nan za ku ga na sa address ɗin mabambanta. To nan ward ɗin ce, nan na farko ward kenan, nan kuma ainihin unguwar. Nan kuma sai matsayin karatu. Misali SSCE secondary kenan. Sai nan adadin mutanen da suke ƙarƙashinka da dai sauransu. Nan kuma sai ka shiga ka zaɓi banki mafi kusa da kai na Nasal, wato branch ɗinsu. Sai nan kana da account da Nasal, idan kana da akwai sai ka sa yes, idan ba ka sai ka sa no. Sai kuma ka danna next kamar haka. To daga nan kuma zai kawo ku nan wurin, wanda nan wurin wasu yana ba su matsala. To zan sake bayani. Abin da ake nufi anan shine wannan da kuke gani nan kenan, item description shine abin da za ka saya. Nan unit shi kuma adadin abin da za ka siya. Nan cost unit shi kuma adadin kuɗi. Shi ma nan haka. Shi ma nan haka. Nan shi ma haka. Duk gabaki ɗaya. Saboda haka idan kun duba ku ga item description ɗin da 'yan uwansa guda nawa ne, ga 1, 2, 3, 4, 5. Kun ga guda 5 ne. To abin da kake so ka yi amfani da shi wajen da kuɗin ko abin da za ka siya, to su za ka rubuta a nan. Misali kana so ka yi noma ne, nan za ka iya sa gona, farm kamar gona kana so ka sa, sai ka sa guda 2. To kuɗin kowace ɗaya 150 ne misali. A nan sai ka sa 150,000. To kun ga za su yi times ɗinsa, za su yi 150,000 sau 2. Kun ga zai kama 300,000. To kaga a nan ka cike 300,000 kenan. Nan misali kana so ka sayi inji guda 2, sai ka sa inji a nan. Nan sai ka sa adadinsu guda 2. Nan sai ka sa kuɗinsu misali 50,000 ne. Kun ga ta yi 100,000. Ka cike nawa kenan? Kana da 400,000 kenan. Kana da 300,000. To sauran ma sai ka cike. Amma ko da na farko da na biyu da na uku ka sa, ko na farko da na biyu ma, shi kenan ya wadatar. In dai har kuɗin ya kai adadin da ake nema a nan. Abubuwan da ka sa, dukkanin kuɗin da ka sa daga can zuwa nan ko kayayyakin, idan ka duba za ka ga a nan wurin sun sa ma adadin kuɗin a wannan box ɗin kenan. Wasu suna samun matsala idan sun tashi sawar. Misali na yi misali da kamar gona, kana so ka siyi gona, in ka sa gona nan kuma ka sa guda 2, to nan sai su sa kuɗin guda 2. Misali kowace gona 100,000 ce, kuma sun sa guda 2, sai su sa 200,000 a nan. To idan ka sa 200,000 a nan, in sun tashi a 400,000 yake a can, saboda haka a gane sosai. To da farko yanzu za ka fara zaɓen nan, ko wannan wanda ya yi ma. Abin da suke nufi a nan shine wannan kana so su baka kuɗin domin ka yi amfani a gida da shi. Nan na biyu kana so su baka wannan kuɗi ne domin ka faɗaɗa kasuwancinka, to sai ka zaɓi wannan na biyun. In kuma wancan kake ma, to shi kenan. To nan kana so me za ka saya? To yanzu zan saka abubuwan da shi mai wannan wanda nake cikewan yake buƙata. Yana so zai siyi taki misali. Yana so ya siyi taki buhu 30 misali. Kowanne aje 10,000 misali. To kun ga anan idan kun haɗa muna da wajen 300,000. Yana so ya siyi inji guda 2 misali 50,000. Yauwa sai gona guda 1 misali kuɗinta 100,000. To kun ga kamar yadda na yi hakan nan. To bari mu duba, idan lissafin ya kai 500,000 shi kenan, ba yana cike sauran ba. To kun ga anan idan mun duba, gashi nan lissafin ya kawo, lissafin ya kawo 500,000 gashi nan kun gani.
To idan ya hau ba a so ya haura 500,000, daga 500,000 abin da ya ƙasa dai ake so. Gashi kun ga lissafin ya kama 500,000 kuma ga iya abubuwan da muka cike kawai guda nawa muka cike, guda 3 muka cike. Guda 3 kawai, guda 2 ne ma muka cike amma lissafin ya kama 500,000. To ba matsala ko da ka cike guda 2 ko ɗaya ma ka cike baka hakan ba matsala, sauran ba dole sai ka cike su ba, duka optional ne. So nan sai ka shigo ka zaɓi ka rubuta 36 adadin watannin da za a yi kenan ana biya. Nan kuma sai ka rubuta 12 kamar da suka rubuta. Bayan ka yi sai kuma ka danna nan wurin da aka rubuta next. To da ka danna nan inda aka rubuta next sai ka ɗan jira kaɗan zai kawo ka nan. Sai ka danna nan sai ka duba ta ina ka samu labarin su. Na farko akwai Friend, akwai CBN, akwai Facebook da dai sauransu. Wasu suna cewa wai idan ka zaɓi Facebook to wai ba za su baka ba saboda wai wani dai dalilansu. To abin da suke nufi anan shine ta ina ka samu labarin su. Kaga idan ka samu Facebook ɗin baka da matsala saboda ai suna da page a Facebook, kaga kuma ka iya samun labari ta nan. Da haka misali za ka iya zaɓen Facebook ko dai wani wanda ka ga yayi. Nan kuma shine abubuwan da ka shigar wanda ka cike ka tabbatar gaskiya ne kuma daidai ne sai ka amince kamar haka. Bayan ka yi sai kuma ka danna submit kamar haka. To da ka yi insha Allahu shikenan komai zai yi lafiya lau. Yauwa to ga nan idan kun lura rubutun da suka iyo. Wannan abu da na shigar na household na cike shi babu wani matsala. Kun ga dai yanda na cike tun daga farko har ƙarshe ba tare da wani matsala ba ta hanyar amfani da wannan browser. Saboda haka duk wani wanda yake fuskantar matsala wajen cike wannan tallafi na bashi to sai ya ƙoƙari amfani da wannan browser. Kasancewar sauran browser na kawo amma wasu ba sa musu aiki browser. To sai ya ƙoƙari ya gwada wannan domin kuwa tana aiki gashi nan idan kuna cike insha Allahu kuma na san za ta muku. Duk wanda kuma yake da matsala wajen cikewa ko ya kasa to zai iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu kamar haka a WhatsApp 081 69 87 23 09. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a dukkanin wanda ya cike. Allah ya sa muna da rabo gabaki ɗayan mu kuma Allah ya sa idan wannan kuɗi ya zo mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Kada mu ce za mu tsaya mu kashe shi kasancewar wai kamar kuɗin ƙasar mu ne. No, kamar yadda suka faɗa bashi ne kuma bashi ka karɓa da haka da yiwuwar dole sai ka biya. Da haka idan an samu wannan kuɗi to ai ƙoƙari a yi abin da zai amfana da shi wanda za a samu riba domin a biya kuɗin. Na gode, Allah ya sa mu dace.